أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. أولا زمانا منا بيان كم أيكن حج الأمرة زامو كركري بياني أكم أول دسك حرام ني متنيا أيكتا إنيا حرام هذا أيكن حج أمرة وانا أكي كرنس محرمات الإحرام من كاوس كمان قدا 22 yanzu zamu dan karkara bayani akan su, sannan kuma mu ci gaba da magana aikin umra ta hajjin tamattu. Abubuwan da muka kawo guda 22 a baya cewa haramun ne mutum ya aikata ya harama da aikin hajji ko umra, sannan muka yi magana kan tafarorin da za a yi akan dayawa daga cikin su. Idan mutum bai yi da gangan ba, to nan ba kafara, sai in kai da gangan kana sai. Amma in farauta ce koda ko ba da gangan kai ba, wannan sai an yi kafara. Wannan ke to tunda an ce za a yi kafara, an ce a bada akuya, a bada kaza, wani waje an ce sa, wani waje an ce kaza, to ita wannan kafaran a ina za a yanka ta? In kafara ta farauta ce a umran nan da ka ɗauko ta hajjin tamattu, in kafara farauta kai aka ce za ka bada kafara, to a garin Makka za ka yanka abin da za ka yanka a cikin garin Makka, ka siya ka yanka. Idan kuma a cikin aikin haji ne ka aikata wani abu da aka ce an yi sai an yi kafara, to kafaran nan da za a ce kila za a ce ka yanka sawa, ko a ce ka yanka tunkiya ko akuya, to shi kuma a mina za ka yanka shi, a mina za ka yanka. Haka sauran wasu kafarorin kan ihtiyadi, abin da ya kamata in dai kafara tana cikin umra a yanka ta a Makka, in tana cikin haji a yanka a mina. To yanzu abin tambaya shi ne, mutum ne kafara ta hau kanshi na ya yanka kaza, to amma bai yanka a Makka ba, sannan bai yanka a Mina ba, in ta umra ce bai yanka a Makka ba, in ta aikin hajji ce bai yanka ta a Mina ba, to yanzu duk inda ya samu dama sai iya yankawa, ko da bayan ya dawo gida ne zai iya yankawa a gida, sannan ya ba waɗanda aka ce a ba, za mu faɗi suwa za a ba. Idan aka ce wajibi ne ka yi kafara saboda ka aikata wani abu, to wannan dabbar da ka yanka da sunan kafara bai halasta ka ci namanta ba, bai halasta ka ci ba. Amma inda hadaya ce, za mu zo nan gaba akan aikin hajjin tamattu'i. Idan mutum ya gama zai ba da hadaya, to in hadaya ce wannan mutum yana da damar ya ci namu, amma in na kafara ne ba za ka ci ba. Idan ka yanka abin da za ka yanka na kafara, ko kuma abin da aka ce a ba da mugu na abinci ne duk da sunan kafara, wa za a ba? Za a ba da kafara ne zuwa ga fakiri mabukaci, wanda bai mallaki abin da zai ci na shekara ba, ko dai ba ya shi a ƙasa, ko bai da aikin da zai rike shi. Wannan a takaice akan abin da ya shafi abubuwan da aka haramta da kuma kafararsu. Yanzu abin da ke gabanmu, bayan mutum ya tashi ya je wajen da ake harama, ya yi harama da umra ta hajjin tamattu'i, aka ce ya kiyaye waɗannan abubuwan gaba ɗaya da muka kawo, yanzu dai ya kiyaye su, ya kama hanya zai shiga garin Makka. Bayan ya kama hanya daga nan inda ya harama, sawa'un a masjidin Shatara ne ko a Jukufa ne, idan mutum ya yi harama sai ya kama hanya ya nufi garin Makka. Kafin ya shiga garin Makka, akwai wani waje da ake cewa yankin harami, area haramin Makka, ba garin Makka ba. Garin Makka akwai yankin da yake nan haramin Makka ne, waje ne sananne an samu shi alamomi. Sannan kuma daga nan za in aka wuce harami kuma akwai inda za a je a shiga garin Makka mai daraja. Sannan kuma in an shiga garin Makka akwai shiga masallacin Makka, masallaci mai alfarma. Duka wannan wuraren tun daga shiga haramin Makka da shiga garin Makka, haramin Makka da shiga masallaci mai daraja da kuma shiga garin shi Makka din, abubuwa uku: harami, garin Makka, masallaci. Duka waɗannan akwai addu'o'i da ake so mutum ya yi, saboda yanayin lokaci ba za mu kawo addu'o'in ba, kasantuwar ba wajibi ba ne sai ka yi, amma mutum idan ya je ya samu su zai iya yi, kuma zai samu lada matukar ya tabbata cewa mustahabbi ne ka aikata wannan abu. Sannan in mutum zai shiga garin Makka, ko kuma in ya shigo garin Makka zai shiga masallaci na Makka, akwai abubuwan da suke mustahabbi ya kiyaye. Na ɗaya, ana son idan zai shiga Masjidil Haram, wannan zai shiga masallaci yana garin Makka, in zai shiga masallacin Makka ana son ya yi wanka domin shiga masallacin, banda wanka na
niyyar da yayi lokacin da zai roƙa niyya in yazo zai shiga masallaci ana son yiwonka sannan kuma akwai addu'o'i da ake yi in za a shiga garin za a shiga masallacin Makka mai daraja shi ma mutum zai iya nemo addu'o'in domin yayi amma dai ba wajibi bane mustahabi ne dan abbasu ba zai taba aikin haji ba wan zamu takaita a wannan zaman insha Allah a zama na gaba zamu tunkari ayyukan da mutum zai fara bayan ya shigo garin Makka din ya shiga masallacin mai daraja na garin Makka wanda ke Ka'aba tare da shi sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.